Nati wa muna na oni kawye ne aje jina na kire shi gekil wato a Bauchi state kenan ko yawa mun zo nan mun kai kamar sati biyu muna aikin majine wato dutse kenan zamu koma gida mu ne masu gas injin din plus namu ya bace zamu je mu gyara ta mu sake dawowa bayan sati biyu muna tare da mutane jeji da yawa kuma abin da jira shi shine fura da nono da kinda wato madara ne mai kyau ba irin pig milk da ke sai muna cikin bariki ne shirbe ba naji asalin nono mai dadi wanda ya fito daga asali kiran Allah daga shanu kenan yawa ba wani hadiyaden bature a ciki yanda Allah ya kera shi mun ji daɗin abinci kuma naci masa mai kyau nan yawa ina ce musu rafin ne dai ba dan kyau sai muna da kokarin gyara shi yawa akwai mutane a ciki ai kokarin duba gyara hanyar nan don a samu hushuwa da kyau yawa amin amin yawa